to shi malam a gaba yake da gwamnati wajen tunani. Duk abin da tunanin gwamnati za ta yi shi to ya yi wannan ya shige na gabansa. Saboda haka Buhari hannunsa a ɗaure suke tun da ke tare suka yi a duniya, tare suka yi da Amerika, tare suka yi da Saudi Arabia, tare suka yi da Israel. Banda haka duk kowa ya ce kai abu kaki, wataƙila wani ne yake tare da wata bindiga a bayan ka, kana ji tsoron ka da yi maka. Ko ba shi ne dalili ba. Duk duniyar nan an ce a sake. Kotun Najeriya ta majalisa ta ce a sake. Har 'yan hamayyarsa waɗanda ba sa cikin ɗariƙar tafiya shi a sun ce a sake shi. Kai ɗaya ka ƙi da sakansa. To da wata bindiga a bayan wuyanka. Allah ne kuma zai maganin wannan. Amma ba hankali ba ne sa wannan. Da hankali zai ce to duk mutanen nan sun faɗa to zan yi. To akwai wani alƙawari wata